Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Kanin labaran namu na yanzu inda za ku ji cewa Chadi ta amince da ratsawa sojojin Faransa ta cikin ƙasarta a hanyar su ta zuwa gida. Inda gwamnatin Chadin ta amince da raka ayarin dakarun sojin Faransa waɗanda sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Niger suka kora. Inda dakarun da za su ratsa ta cikin ƙasar akan hanyar su ta komawa gida a wani yanayi da ake fargabar makowar tsaro a yankin na Sahel bayan ficewar dakarun da ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Niger, dukkaninsu waɗanda ke fama da hare-haren 'yan ta'adda. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Ku danna mana alamar subscribe, alamar ƙararrawa domin ci gaba da jin daɗin shirye-shiryenmu. Jama'a sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa Chadi ta amince da ratsawar sojin Faransa ta cikin ƙasar a hanyar su ta zuwa gida. Inda gwamnatin Chadin ta amince da raka ayarin dakarun sojin Faransa waɗanda sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Niger suka kora. Inda dakarun da za su ratsa ta cikin ƙasar akan hanyar su ta komawa gida a wani yanayi da ake fargabar makowar tsaro a yankin na Sahel bayan ficewar dakarun da ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Niger, dukkaninsu waɗanda ke fama da hararen 'yan ta'adda. Dakarun Faransa da gwamnatin sojin Niger ta kora sun kwashi gaba ɗaya kayan aikinsu a tafiyar da suke ta ƙasa mai nisan kilomita sama da 3,000, inda za su ratsa ta Chadi da jamhuriyar Kamaru, wasu daga cikin hanyoyin da suka kasance mabuyar ƙungiyoyin mayakan jihadi. Cikin sanarwar da babban hafsan tsaron Chadi Abubakar Abdulkarim da ya fitar a jiya Alhamis, ya ce gwamnatin Chadi ta amince sojojin Faransa su ratsa ta ƙasar, haka zalika ta kuma amince dakarun su yi wa na Faransan rakiya daga kan iyakar Niger zuwa birnin N'Djamena. Daga bisani su nufi filin sauka da tashi na jiragen saman ƙasar, haka ma daga kan iyakar Kamaru zuwa filin sauka da tashin jiragen saman ƙasar da ke birnin Douala. A talatar da ta gabata ne ayarin farko na sojojin Faransa da ke da sansanoninsu a Olamla suka fara ficewa daga Niger zuwa Chadi da ke makwabtaka da ita cikin motocin sulke a tafiyar mai nisan sama da kilomita 1,600. Wani tsohon ƙwararren a fannin sufurin sojin Faransa da ke Afirka da ya buƙaci a sake sunansa ya ce daga N'Djamena za a kwashe dakarun da kayayyakinsu na yaƙi masu haɗari da jirgin sama zuwa Faransa. Haka zalika za a kuma kwashi sauran sojojin ta teku. Aƙalla sojojin Faransa 1,400 da tarin kayayyakin yaƙi aka jibge a jamhuriyar Niger domin yaƙi da mayakan da ke da alaƙa da ƙungiyoyin IS da Al-Qaida waɗanda ke ƙaddamar da hare-haren ta'addanci a yankin Sahel. To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24, tashar al'umma. Ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da jin daɗin shirye-shiryenmu.